kun yi minti 6 da rabi na kokowa cikin karon ku na harko na minti kasan rade da gaskiya ya sa abin da ke jiran shi in ya sake yayi karambanin kurdawa shi yasa kaga yana ta kasan sai ya son yayi amfani da dubaru da hikimomi da kokowa in ya samu dama ya zambaci alisai Mustafa na gode wai rabe sabu alisai rabe sabu rabe bisa rabe zari wallahi rabe zari ka gani abin da nake gaiwa wallahi abin da nake gai ya faru wallahi tallahi kare ya kashi na wallahi wallahi Rabe Umaru na Zandar wallahi alisai Satir bai ma zamana gurbe funa wai Rabe Umaru na Zandar shi ya kada Alisai na Doso a 7 minutes 07 707 Fatu Sule na Maradi ka zo kai zabe ai shekara